kan ayyuka da ya shafi masallaci ban yi magana ba tun da aka fara Ramadan. Na farko akwai yabo zuwa ga hukuma ta masallaci. A masallaci muna da committees da dama, muna da board of trustees, muna da kuma director general da ke kula da wannan wurin on our behalf. Duka Dr. Kabiru Kabo shine director general. Suna yin ayyuka da dama na alkhairi a matsayin mu da muke taruwa a nan, ko muke sallah ko kuma ake limanci ko kiran sallah ko dai a matsayin al'umma. Dukkan ayyuka da suke a wannan wuri Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. Kula da masallaci irin wannan a tsakiyar Abuja mai girma irin wannan ba karamar harka bace, bil haƙiƙa ba karamar harka bane. Inda hukuma ce gwamnati ke in kaga ana fito da budget din sai ka ji tsoro, amma wannan sai kaga komai ana ta yi fi sabilillahi baka ma san ana yi ba. Min babil misali, yanzu a nan masallaci tun da aka fara Ramadana, a mitin da na yi da DG yake bani update. DG yana bayana ko? In na yi kuskure sai a gyara figos da ka bani. A kullum ana ba da abinci fi sabilillahi wa mutum 1,200. Kuma abincin nan ana yin sa a dafa ne, kowane kwaya ɗaya a naira 3,500 ake ciyar da mutum ɗaya. Saboda abinci ake yi na kyautatawa, ba wanda za ka ci kana shakewa ba. Kaga in ka tsaya a nan kawai kowace rana a masallacin nan Allah yana ba da ikon ana kashe 4.2 miliyan 4,200,000 a kullun don ciyarwa. Baya ga haka akwai bayan Allah da su kuma sukan taimaka kai tsaye wa mutane 300 wanda bai cikin wannan lissafin. Kaga in ka hada ya zama mutum 1,500. Haka ne DG ko? Wannan kaga bangaren ciyarwa kadai kenan. Sannan kuma akwai tsari na taimakawa wasu waɗanda suke kaman 'yan gudun hijira. An fi shekara 10 ana yi. An sha kai taimako Borno, Yobe, Zamfara, Niger State, waɗannan an sha kaiwa bila adadin. Kuma muna da 'yan uwa da dama da sukan taimaka ba amma san sun yi ba, kuma sai a yi waɗannan ayyuka. Waɗannan duka ayyuka misali ne ƙwaya ɗaya. Akwai waɗanda ba buƙatar na faɗa. Duk wanda yake da guduma a irin wannan aikin alheri, da duk wani aikin alherin ma da ban faɗa ba, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Na biyu akwai project da muke, duk wanda ya duba Islamic Center din nan ICICE, don masallacin bangare ɗaya ne, za mu ga akwai expansion, wato faɗaɗa wannan markazi da ake yi. Asali a da aka fara aikin, ina ga mun fara project din nan wajen 2019 ne, kamar shekara 5 da suka wuce. A lokacin abubuwa ba su tsefe ba. Estimate da aka yi na za a faɗaɗa Islamic Center din shine ana buƙatar naira biliyan 3,150,000. So al'amura kuma sai suka canja, musamman yadda muke da uzuri sai a ce subsidy. Kowa ya ƙara kuɗi ba sai ce subsidy. Sannan na biyu kaga ga foreign exchange yadda ya zama. Da aka yi reviewing ɗin aikin sai kuɗin ya koma biliyan 5,290,000. A yanzu a halin da ake an kashe biliyan 2,600,000. Wancan ƙarin biliyan 5 nake so in ce da miliyan 200 da nawa da 90. To yanzu an kashe biliyan 2 da miliyan 600. Kaga ya zama an yi 50% kenan. Saura biliyan 2 da miliyan 690. Wannan shine aikin da ya saura, kuma tun da muka fara ba mu ga an zaga ana neman taimako da hula ba. Ba wai neman taimako da hula haramun ba ne, daidai da in bukata ta kama, amma hakikatan wannan kudin ba za a same shi da zaga da hula ba. Shine gaskiyar magana. Tun da kwa ba zai yiwu ba, shi yasa kaga ba ma haka. Mukan yi aiki da dama irin wannan. Akwai bayan Allah da dama da suka taimaka aikin nan. Akwai wani bawan Allah da ya bamu daman duk siminti da ake bukata a zo a karba. Ina ga an karbi siminti da yawa a hannunsa ana aiki. Akwai wanda ya bada miliyan 300, akwai wanda ya kara bada miliyan 300. Dukkaninsu kuma ka'idan mu, in zaka bada guduma karka ba wani mutum a hannu, ba mu yadda ba, sai dai ka saka a cikin akawun. Amma gudumawa a hannu bata halatta ba, sai dai a yi me, sai dai a sa akawun. Wannan shine ka'idar masu aikin, ba a bayarwa a hannu, dole sai dai karbi akawun ka saka. So don haka muna bukatan wannan abin da ya saura 2.69 biliyan. Kaga maganar babba ne, a ran ma gyara zama babba.
an kaga ban kawo maka takarda ba tunda ba aya muke nema ba shi yasa ga ban dame ka da takarda ba inda aya ce to ai da an nemi su a ran mako amma tunda ba aya bane sai muka rabu da su. So wannan muna shela ne ga duk wanda ke bukatan gidan aljanna to sai zo yi wa addini hidima. Kuma ba mu daga cikin mutanen da suke da fahimtar cewa wai gina masallaci kuma wai laifi ne. Muna da 'yan uwanmu 'yan boko, wani idan ana gina masallaci zai ce masallaci to mu ba ma rena gina masallaci, kuma in ga gina masallaci bai ba comment za ka yi ba, kai sai ka je ka gina abin da ya dace. Ba a kalubalantar masu aikin alheri da surutu, ana kalubalantar su ne da aikin alherin da ya fi nasu. Amma inda da ba surutu ne da ba inda addini ya je. Sahabbai da aiki suka ciyar da addini gaba ba da magana ba. So mu ma ba za mu ciyar da addini gaba da surutu ba, wallahi sai da aiki. Kuma wannan masallaci ba masallaci ne kadai ba, a cikinsa akwai makaranta, akwai nursery, akwai primary, akwai secondary, akwai bangaren mata, akwai bangaren yara, akwai bangaren adult education, akwai kwamitin kula da marayu, akwai bangaren kula da wanda suka shiga addini, akwai ababe da dama da ake yi, bangarori ne a cikinsa. So shi yasa nakan ce markazi. Kuma karkare na masallaci, jami'ar farko da ta fara a duk duniya daga masallaci ta fara, jami'atul qarawin a Fez da ke Morocco. Jami'a ta biyu a duniya daga masallaci ta fara, jami'atul azhar ta fara daga masjidul azhar ne. Sannan jami'atul qarawin ta fara daga masallacin Fatima ne, masjidu Fatimatul qarawin. Jami'atul azhar kuma daga masjidu Fatimatul zahara. Sannan jami'a ta uku ita ce ta Zaituna, ita ce third oldest university, jami'atu Zaituna ta fara daga masjidu Zaitun ne. So kaga hatta jami'o'i guda uku da suka riga kowanne a duniya sun fara daga masallaci ne. Bayan su ne aka yi University of Bologna Italy, aka je aka yi University of Oxford a England, bayan nan graduates na Oxford suka yi Cambridge, bayan nan fa da shekaru da yawa tukunna aka ma jami'an farko a America ita ce Harvard University. Amma a Muslim world muna da waɗannan jami'o'i shekara ɗarurruka gabanin a yi waɗancan, mafi ƙanƙanta ka ce shekara 100 da 'yan kai. So kaga kenan ashe masallaci ba ƙaramin abu ba ne, kuma dukkaninmu a nan duk wanda ya koyi sallah product ɗin masallaci ne, wanda ya koyi damuwa ma da addini ai daga masallacin ne. So kula ga wannan, kada mu rena harka ta al'umma, balle wannan santa ba masallaci ne kadai ba, ɓangarori ne da dama na addini ake yi. So waɗanda suke buƙatan taimakawa ko ina suke a duniya, tunda masu sauraron suna da yawa, kada a rena, ana iya karban account details na masallaci. Kuma ina fatan DG sai a watsa bayan darasi online ko duk wanda ke da bukatan taimaka a ko ina ana bukata. Ba a karban kudi amma kaya na aiki ana karba. Akwai wanda ya ce ya dauki nauyin carpet misali, akwai wanda ya ce sound system gaba ɗaya ya dauki nauyi misali. So akwai wani aiki bisa ga design na masallaci da aka yi da kake so ka dauka ba sai kudi ba, to akwai daman a zuwa dauki wannan, amma bisa ga standard da aka yi setting na masallaci. Don muna da sha'awan inda za mu kyautata wuraren kwananmu, to ya dace ɗakin Allah ya fi wannan kyautatawa. Shi yasa akwai minimum standard da ba ma sha'awar mu zo ƙasa da shi, saboda ɗakin Allah ne, kuma ya dace mu masa gata fiye da wuraren da mu muke kwana da iyalanmu. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya.